muna gode wa Allah, muna jin daɗi al'ummar jihar Kano, maza da mata, manyanmu da yaranmu, sarakunanmu da malamanmu, 'yan siyasanmu da 'yan kasuwanmu, kowa yana farin ciki yana jin daɗi da wannan hukunci da kotu appeal ta yi a jihar Kano, ta karɓo hakkin mai hakki ta dawo masa da kayansa. Wannan faɗa ne muke yi da 'yan Kwankwasiyya tsakanin ɓarawo da mai kaya. Wannan kantoman ya tabbatar an rantsar da shi da ƙuri'a, haramtacciyar ƙuri'a. Yau Allah ya kwato hakkin al'ummar jihar Kano ya dawo da su. Wa'annan mutanen da kuka zo cikin takaitaccen lokaci kuka rusa arzikin jihar Kano, kuka rusa kasuwancin jihar Kano, kuka rusa al'ummar jihar Kano ma gaba ɗaya. Yau Allah ku kuma ya rusa ku, ya kawo ƙarshen ku. Wallahi duk iwun da za ku yi, duk ƙarajin da za ku, duk zagaye-zagayen da za ku yi, duk abin da za ku faɗa, kun tafi kun gama, babu ku babu labarin ku. Wannan sufurin court ɗin da za a dakake sai Allah isa kiɗan ƙarshe, koma dugu ne alƙalin kotun sufurin court ɗin nan, koma dugun ku ne zai yanke wannan hukuncin, sai ya kori wannan matacciyar gwamnatin, sai ya fatali da ku, ya soke ku, ya haramta muku ma siyasa. Ina tabbatar muku, domin kotu ba ƙarya ba ce, kuma kotu adala ce. Kun manta lokacin da kuke ban alƙalan da suka karɓi wasu kujerun na 'yan majalisu suka baku? Dama mun gaya muku dirran da gaskiya ta zo a kanku, za ku yi ihu, za ku yi ƙaraji, kuma za ku ci mutunci, domin shi ne daidai da tarbiyyarku. Wallahi ko kuna so ko ba kwa so sai kun tafi, ba zanga-zanga ba, duk abin da za ku yi hukuma a shirye take, kuma za ta yi maganin ku. Zanga-zangar da babu ɗan kantoma, babu ɗan madugu, ba ɗan kowa, ku iku ne mutanen da baku fi ƙarfin tuwo ba, sun kai 'ya'yansu Ingila da waje, sun ziga ku, ba abinci ba ilimi, kuna wani zanga-zanga ta ƙarya, ta bogi, ta buge. Ko me za ku yi? In za ku ƙona jihar Kano alfarma Annabi Muhammadu, kun tafi kun gama. Gawuna Garo ya zo, kuma abin da excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya gaya mun in gaya muku, a ci gaba da addu'a, banda rigima, banda takalar rigima, a yi addu'a, a yi alola, a yi nafulfuli, a yi sallah raka'a biyu, a gode wa Allah, domin Allah ne ya ce kun faye kun akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Babu wani shanka bandar da maha da za su hana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna karɓar nasararsa, domin nasararsa ce. Faɗa ne muke yi tsakanin ɓarawo da mai kaya. Babu yanda za a yi ka shiga gidan mutum da kuɗi ka siya, kuɗin buge, kuɗi na 419, kuɗi na ƙarya, ka ce ka sai gidan nan. Kotu mai gaskiya ce, wallahi ta da mutum gidansa. Don haka za ku fita ku ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, domin shi al'ummar jihar Kano suka yadda shi suka zaɓa, ku kuma kun ci zaɓe da haramtacciyar ƙuri'a. Kotu kuma za ta yi gaskiya, ba barazana ba tsoro, za ta faɗi mai gaskiya.